أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا ya ku waɗanda sun kai imani in tuɗi allazina kafaru in don kun kai ɗa'a ga waɗanda sun ka kahirta almushrikina su ne kahiran makka awil munafiqina koko a su ne munafikai aw ahlal kitabi koko su ne mutanen littafi yahudawa da nasara to in kun kai musu ɗa'a bima ya muru na bihi ga abin da suka horonku da shi to ya ruddu kum za su mai shi ku ala aqabikum bisa ga dugaduganku ai amrikumul awwali al'amarin ku na farko hol kubru shine kahirci fatan kalibu sai ku juya khasirina kuna masu rukushi fi duniya nan duniya bitazallul lil kufari da kaskastuwa ga kahirai wal akhirati sa'annan kuma ku yi hasara shan lahira bi duhulin nari wato da shiga wuta to wasahihu abinda ingantacce annal khidaba cewa magana ga ta ya ayyuhal ladzina amanu lil mu'minina ga mu'mine take kafatan gaba dan su Allah ya yi musu magana an yi janibu jami'al kufari su nisanci dukkan kahirai wala yudi'uhum kuma kasu yi musu da'a fi shay'in ga komi izin nuzulu ala hukumihim don sabka bisa ga hukuncin su ya jurru shina jan ku ila muwafaqatihim zuwa ga dacewa da su don shi an kace kakku yi musu da'a gaba ɗai sai dai ga abin da ba ku da iko wanda Allah bai sa iko karkashin ku ba kamar irin waɗanga zamuna da muke ciki musulmi ba su da iko akan rashin da'a ga kahirai ta zahiri da ta baɗini sai dai su yi ta baɗini cikin rayukansu amma ta zahiri yanzu ba su da iko don haka duk abubuwan da sun kawo waɗanda ba ku da ikon raddin su to ku bi su lafzan amma dai itikadan kasancewa waɗannan wato dokoki ba na shari'a musulunci ba ne dokoki ne waɗanda musulmi suka yarda su bi su lafzan kawai saboda ba su da iko saboda in sun kace za su bijire waɗannan dokokin gaba ɗai to waɗansu al'amura za su faruwa manya-manya wanda yake duk da addinin ga da ake yi na sallah da karatu da sauran al'amura na addini duka za a rasa don haka sai a bi su lafzan amma itikadan kasancewa ba doka ta Allah ba balillahu mauleku kai balbari wannan Allahu Allah mauleku wato shi an mataimakin ai nasirukum shi an mataimakin fassaganu bi nasrihi ko da da taimako ne an gairihi daga taimakon wani nai wa huwa khairun nasirin kuma Allah shi an mahicin masu taimako duka don haka fa adiuhu ku yi mishi da'a shi kadai dunahun kuma bayan su kahirai kaf ku yadda ku yi musu da'a matsaukuna da iko in ko ba ku da iko ku yi musu da'a lafzan kawai amma itikadan kun san abin nan lalle ba shari'a musulunci na ba sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ruba sanulqi ruba da sannu zamu je wa tsoro fi qulubil ladzina kafaru cikin zukatan waɗannan sun ka kahirta
بسكون العين الرؤب للجمهور شاكراء الجمهور وضمها أن يكراتوا لما تضمى سنلقي في قلوب الذين كفروا رؤوبا لابن آمر والكسائي شاكراء عبد الله بن آمر شاكراء ابن آمر والكسائي وتود علي الكسائي أي الرؤب ذا مجيه صورو منكم دقريو مساشق كاهري حتى تقهروهم حقرين جايز ويسهر دين الإسلام كما الدين المسلم شرين جاي على الأديان كلها wato bisa ga sauran addinai gaba ɗayansu to wa qad alqa fi qulubihim ru'ba hakika Allah ya ji tsoro cikin zukatan kahirai yawma uhudin ranar yakin uhudu fatara kul qitala sun kabar fada min gairi sababin wato ba tare da wani sababi ba ga su sun kai nasara da ƙarshe amma kuma sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu wato sun kabar faɗan sun ka koma da kansu kuma babu wani dalili wanda ya sa sun ha koma illa tsoron nan da Allah ya sa cikin zukatansu don har ko har sun kama alfahari suna ganin cewa su sun kai nasara shi Abu Sufyan sannan bai musulunta ba to ya taho yana ta alfahari wannan lokaci shina faɗin u'ulu khubal ɗaukaka gunkin hubalu yau mun samu nasara akan Muhammadu da kuma sahabbai ne to shi na annabi ya ce ala tujibu ba ku ba shi amsa akan magana gada yayi kika ce ya rasulullahi ma na qulu mi za mu ciya ce ku ce Allahu a'ala wa ajal duk mu'mini sun ka ɗauka Allahu a'ala wa ajal Abu Sufyan ne koma cewa inna lana uzza wala uzza lakum annabi ya ce ba ku ba shi amsa sun ka ce to mi za mu ciya ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum Allah shi an mataimakin mu ku kuma ba ku da wani mataimaki don gumaka ba abin taimako ba ne to shi na Abu Sufyan ya ce al-ayyamu duwalun wal harbu sijalun yawmun bi yawmi badrin wa satajiduna fi qaumikum al-muslata lam amur biha wa lam tasuni ya ce duniya dauloli ce an ba waɗanga nasara yau gobe a ba waɗannan nasara sannan alharbu sijalun yaƙi taulana in ka samu nasara yau gobe abokin adawaka wato zai iya samu sa'annan ya ce yawmun bi yawmin yini daidai da yini wata riwaya yawmun bi yawmi badri wannan yini daidai da yinin badar kun samu sa'a ranar badar mu ko mun samu sa'a wato ranar uhud yace kuma za ku samu musula cikin kasashen za ku samu su an ɗebe hanci wani an ɗebe kunne wani an ɗebe ƙafafu yace lam amur biha ni ban yi horo da ita ba amma kuma walam tasuni bata bakanta min rai ba wannan musular da an kai to don haka ranar yakin Uhud an samu an wa sahabbai musula zai yawa wato waɗanda an haka shi ko sayyidu shuhada Hamza wato rannan an kai mishi musula an ɗebe wasu gabai daga cikin wato gaban jiki ne to bayan haka kuma sai Allah ya sa tsoro cikin zukatansu sai sun ka juya babu wani sababin da ya sa wato sun ka juya da har sun yi farin ciki kwarai kamar da shi ma shi Abdullahi an yi haka yakin tsuntsuwa da kuma yakin kirare cewa farko su sun samu nasara akan wato yakin su shi Abdullahi daga baya su suka samu nasara to shi na ce wa in sarra gobir wata wari kazaka wal qitalu sijalun laysa marji'una sawa faman qatalahum fi jahannama da'iman wa man fi jinanil huldi laysu ala istiwa wana da Abu Sufyan sai Abu Sufyan ya kira ya ce ya Muhammadu mau'iduna mausimu badr ya kai Muhammadu ma'alƙawantanmu da kai na yaƙi mausimu badirin wato ranar bukin badar alƙabilu shekarar da ta yi in shi da in kaso yanzu za mu koma amma za mu dawo baɗi wato cikin mausimu badirin saboda suna da kasuwa da suka ci kwana 8 kamar dai baji koli wadda za a kwana 8 ana ci suka ce to wannan lokaci za mu taho mu koma yaƙi da kai amma dai yanzu wato za mu koma to fa qala rasulullah sai manzon Allah ya ce mai insha Allah da ya ce in shi ita annabi ya ce a insha Allah in dai Allah ya so
to fa ulqiyar ru'ubu sai an ka jefa tsoro fi kalbi abi sufyana wato cikin to fa alqallahu ru'uba to mafi yawa fa ulqiyar ru'ubu ya yi zuhuri kam amma dai yana yi haka nan fa alqallahu ru'uba fa ulqiyar ru'ubu an ka jefa tsoro fi kalbi abi sufyana ko fa alqallahu ru'uba Allah ya jefa tsoro fi kalbi abi sufyana walam yaji sai zan bai taho ba da ranar badar ta taho lalle bai taho ba kama ya ci kama dai kitahe wa kad azamu gashi ko sun yanki aidan kuma ba a darce halihin bayan tahiyar su min uhudin daga yakin uhudu sun yanki alal audi bisa ga komowa wasu sal musulmi haka nan kuma sun yanke wato bisa ga tumbuki musulmi gaba ɗai sun ta yi akan lalle in sun dawo sai sun shahi musulmi gaba ɗai to sai Allah ya jeho tsoro cikin zukatansu faru ibu sai an ka sa tsoro cikin zukatansu waje bunu sun ka ji tsoro walam yarji'u ya zan su komo ba an ka hirgita su sun ka ji tsoro ya zan su komo ba to qala al-fahru razi imam fahruddin razi ya ce la akhada yukhalifu din al-islam illa ulqiya fi qalbihi ru'bun inda al-qital wa inda al-muhajjati babu mutum guda wanda zai saba ma addinin musulunci face sai an jefa tsoro cikin zuciya ta inda al-qital gun hada wa inda al-muhajjati haka nan kuma sai an jefa tsoro cikin zuciya ta gun hujjancece ne matsayi ya saba ma addinin musulunci to Allah zai sa tsoro cikin zuciya ta to za mu ce wa tsoro cikin zukatan waɗannan na sun kai kahirci bima ashraku saboda tarawa da sun kawa Allah da bauta ai bisa babi ishrakihim billahi saboda tarawa da sun kawa Allah malam yunazzil bihi sultanan abinda bai jidda wata hujja bihi da shi ba ala ibadati bisa ga bauta mishi wa humul asnamu sune gumaka Allah bai jidda hujja akan abauta ma gumaka ba wa ma'awayhumun naru ko matarar suta wa bisa masawaz zalimina matara azzalimai bisa ta mugunta azzalimina ay alkafirina he ita ce wuta jahannama wudi az-zahiru an aza suna zahiri mawdi al-mudmar bigirin lamiri wurin a ce wa bisa masawahum sai an haka suna zahiri an kace wa bisa masawaz zalimina to an yi haka nan litigalizi don gwaɓaɓawa wata alili kuma da kawo illar da ta sa wato wuta ta zama komasu shine zalimcin nan da sun kai wanda ana nuhin kahirci da shi nan wala ƙasa da ƙakumullahu wa'adahu walaƙar sadaqakumullahu adahu iyyakum wallahi haƙiƙa Allah ya gasganta muku alƙawalin da ya muku bin nasri na taimako bi sharɗi taqwa da sharɗin tsoron Allah wa sabri da hankuri Allah ya wa mu'minai wato alƙawalin zai taimake su da sharaɗin su ji tsoron Allah kuma su yi hankuri wajen haɗa da kahirai to fan hazamal kuffaru sai kahirai yakin su ya kare wata ba a tumuhun kun ka bi su istahussunahum sadda kuka kakkashe su ai taktulunahum kuka kakkashe su qatla istisali wato kashin nan na tumbukewa bi iznihi wato da irada Allah ai bi iradati min ahassahu an ka debu tahussunahum abdal hissahu ya bata hankali nai to harko lalle Allah ya ba mu minai nasara su sun kai nasara harko yakin Uhud don yayi alƙawalin zai ba su nasara
saboda sun yi hankuri sannan kuma sun ji tsoron Allah. To hatta idza fashiltum har yayin da kun ka ji tsoro ai jabuntum kun ka ji tsoro wa da'ufa ra'ayukum wato ra'ayinku ya ramni bil maili da karkata ilal ganimati zuwa ga samun ganima. Wata naza'atun kuma kun kai jayayya fil amri ga horon annabi ai amrin nabi horon annabi sallallahu alaihi wasallama lirrumati ga masu halbi alhamsi na guda biyat annabi ya hore su bil muqami da zama fi safhil jabal ga gabar dukin nan ya ce musu in mun yi nasara ka ku shido sa'annan in an yi nasara akan mu ka ku shido. To fa qala ba'dhum sai sashin sun kace da sun kaga an yi nasara sai sun kace nashabu mu kan za mu tahi mu kwaso ganima. Fa qan nusir ashabuna haqiqa an taimaki mutanen mu annabi da sahabbai sun yi riba za mu shido mu kwashi ganima saboda muna gudun kada bayan an gama annabi ce komi ka dauka naka na idan mu ba mu dauko mi ba. To wa qala amiruhum sai shugaban su ya ce musu shine Abdullahi ibn Jubair ya ce musu fi na farin shi na cikin jama'a dunal ashirati waɗanda ba su kai 10 ba an ce su 8 na. Ya ce musu la nu khalif amran nabi kan mu saba ma horon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wa asaitum sai kun ka saba ma amrahu horon nan nashi fataraktumul markaza kun ka bar maka wannan dai aje ku lidalabil ganimati don bi da ganima. Min ba'di ma arikumullahu bayan Allah ya gwada muku ma tuhibbuna abinda kuka so min nasrin taimakon nan. To wa jawabu iza jawabin iza na hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri min ba'di ma arikum ma tuhibbuna to dalla alaihi ma qablahu abinda aka hini shi gudi da gare shi. To yayin da waɗanga abubuwa sun faru abinda a jawabi mana akun min nasri wato sai Allah ya hana muku daga taimakon nan nashi. Saboda man yuridu duniya wanda ka muradin duniya minkum akwai shi daga cikin ku bi tarkil markazi da barin makafan nan da annabi aje shi lil ganimati ta don ya samu ganima. Wa minkum man yuridu lakhirata kuma akwai cikin ku wanda ka muradin sakamakon lahira. Fasabata bihi ya tabbata ga makafan nan da annabi aje shi hatta kutila har an ka kashe shi ka Abdullahi ibn Jubair wa ashabihi kama Abdullahi ibn Jubair da sauran mutane ne su 8. To sun masarafakum sannan Allah ya juyar da ku an hum da gare su a dafin ala jawabi iza al-muqaddari wancan da aka kaddara mana akun min nasrihi. To sun masarafakum ay raddakum yammaishe ku bil hazimati da karewar yaki an hum da gare su ayanil kufari daga kahirai liyabtaliyakum don Allah shi jarrabe ku. Fa yazharul muhlisu mai faranci aiki shi bayyana min gairihi daga wani nai a gano wadanda sun kai don Allah a gano wadanda ba su yi don Allah ba. To qala ibn mas'udin Abdullahi ibn mas'udin ya ce radiyallahu anhu ce wallahi ma kuntu azunnu anna ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuridu dunya hatta nazala minkum man yuridu dunya. Abdullahi ibn mas'udin ya ce wallahi na rance da Allah ma kuntu azunnu banzan ina zaton anna ahadan cewa mutum guda min ashabi rasulillahi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuridu duniya shi na muradin duniya ba ni zaton haka nan hatta nazala sai da ayata sabga Allah ya ce minkum man yuridu duniya akwai waɗanda ka muradin duniya cikin ku to sannan ne tabbatar lalle kenan ana samu. To wa qala sa'alabi Abdurrahman sa'alabi ya ce ta'ammal rahimakallah ka lura Allah shi ji kanka ka lura da ma yujibuhur rukunu ila duniya abinda karkata zuwa ga duniya ka wajabtawa wa ma yansha'u da abinda ka faruwa an hada gare ta min ad-darar na abinda ka cutar da musulmi. Wa in kana mislu haula isadati ala ribatihim wa azimi manzilatihim hasala lahum bi sababiha ma hasala min al-fashal wal hazimati. To fa kaifa bi amsalina wa idza kana mislu haula isadati indan kwatamcin waɗannan shugabanni sun zan alarib atihim bisa ga ɗaukaka su cikin addini wa azimi manzilatihim da kuma darajar su mai girma cikin addini. To in sun zan hasala lahum bisa babiha ma hasala min alfashal ma hasala abin da ya samu min alfashal na ramni na tsoro wal hazimati da karewar yaƙi hasala lahum ya samu gare su bisa babiha saboda sun duniya
gashi manyan sahabbai na kuma ga irin matsalar ta same su saboda karkata ga duniya, to fa kai fa bi amsalina kaka lamari shi ke tamkokin mu kenan. To Abdulrahman Sa'alibi ka ga magana kusan shekara 500 da ta wuce da ƙari, to balle mu kenan wanga lokaci. Wakar rajal bagawi, imam bagawi ya hidda hadisi fil musnadil muntahabi cikin al musnadul muntahabu lahu wanda ya tabbata mai anin nabi daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, haƙiƙa annabi ya ce la tuftahu dunya ala qaumin, ba za a buɗe duniya bisa ga mutane ba su samu dukiyoyi illa alqabbainahumul adawata, face sai ta jefa ƙeya tsakanin su wal bagaza da tsananin kin juna ila yawmil qiyamati har zuwa gani alqiyama. Sadda duk abubuwa sun ka samu na dukiyoyi manya, to lalle sai an samu adawa da ƙeyar juna. To wa qala Sa'alabi, kuma Abdurrahman Sa'alabi ya ce aidan kuma ilam ka sani rahimakallahu, Allah shi jikanka, anna tayassura asbabid duniya, cewa sauƙaƙe sabubban duniya laka gare ka, ma iradika tare da kau da kanka an amril akhirati daga al'amarin lahira, laisa min alamatil falai, bai zan daga cikin alamomin tsira ba. Idan al'amuran ka na duniya an sauƙaƙe masu wanda dukkan murade su yi su kai, to haka nan ba yana gwadin Allah na son ka ba, kuma ba yana gwadin alamar tsira ta gare ka ba. Wa qarru ya kuma haƙiƙa an roito annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi sallama qala ya ce idza ra'aita kullama talabta shay'an min amri al-akhirati wabtagaitahu yusira laka wa idza aradta shay'an min amri ad-dunya wabtagaitahu usira alayka, to fa anta ala halin hasanati. Ce idza ra'aita in kaga kullama talabta shay'an, sadda dukkan bidi abu min amri al-akhirati daga al'amarin lahira, al'amura na ibada da al'amuran da za su karawa ka wajen bauta Allah, ya zansa da dukkan murade su, wabta gaitahu kuma ka biɗa abin nan wato biɗa mai ƙarhi. Kila wani zai ce an yi haɗafin ibta gaitahu bisa ga ɗalabta, gashi ko duk biɗa su hagwadi. To in an ce ɗalabta ka biɗa abu ba biɗa mai tsauri ba, shi ko ibtiga'i biɗa abu da tsanani, shi a bambancinsu. Kabbiɗe abu min amri lahirati wabta gaitahu kuma kabbiɗe shi da tsanani, yusira laka sai a sauƙaƙe shi gare ka, sai ka ga abin ya taho ma zai sauƙi, baka jin wai ibada, karatun alƙur'ani, salloli, zikiri da sauran duk abubuwan da ka taimaka ma wajen ibada baka jin wayarsu. Amma wa idza aratta shay'an, in ka muradi wani abu min amri duniya daga al'amarin duniya, wabta gaitahu kabbiɗe shi da tsanani, usira alaika sai a tsananta shi bisa gare ka, dukkan ta san al'amuran duniya sai zan ba su yi, to fa anta ala halin hasanati, haƙiƙa kai kana bisa ga hali mai kyau wadda Allah ka yarda da ita. Wa idza ra'aita, in kaga kullama talabta shay'an, sadda dukkan bidi abu min amri lahirati daga al'amarin lahira, usira alaika sai a tsananta shi bisa gare ka, ya zan dukkan muradin ibada sai ya zan baka iyawa sosai, ko in faƙi kan muradi ka ci da dukiyarka saboda Allah sai ya zan baka iyawa. Wai za a ratta shay'an, in ka muradi wani abu min amri duniya daga al'amarin duniya, shi ko yusira laka sai a sauke shi gare ka, to fa anta ala halin qabihati, sani kana bisa ga hali qabihatin wadda an mumuna, wato halin nan da aka Allah bai yarda da ita ba, to fa ta'ammalhu ka lura da shi rashidan alhalin kana mai bida shari'a. To amma wasu malamai na cewa fil galibi haka shike, amma gairul galibi ana iya samun sabanin haka, yanzan a sauƙaƙe ma al'amuran duniya kuma a sauƙaƙe ma wato al'amuran lahira. In an sauƙaƙe ma na duniya kai ba daidai ba, Allah zai kama ka. In an sauƙaƙe ma na lahira kuma kai, Allah zai baka sakamako. Gairul galibi ana samun sabanin haka, amma dai mahi yawa haka abin shike. Walaqad afa ankum, wallahi haƙiƙa Allah ya rangwame da gare, ya rangwamta muku martakabtumu abin gada kun ka aikata shi na wato sabkowa da bisa dutsen nan don neman ganima, da kuma waɗanda sun kashe ƙora na Uhud. An san lalle yin gudu wurin yaƙi wato kabira na, to Allah ya ce duk wanda ya gudu ran nan an yahe mishi, sannan duk waɗanda sun kashe da bisa wannan duci su ma Allah ya yahe musu.
kuma ba a yi sharɗin ciya sai sun tuba ba, ka ce duk Allah ya ce duk ya yi musu gaba ɗai. wallahu Allah zu fadlin ma'abucin alkhairi na alal mu'minina, wato bisa ga mu'minai bil afwi da rangwame, aw fil ahwali kulliha, ko ko ma'abucin alkhairi na ga mu'minai cikin haloli dukkan su, bin nasir da ba su taimako wal ajri da ba su lada, sawa'un madaidaici na udila lahum an ba da rinjaya gare su su adda rinja, aw alaihim ko ko an ba kahirai rinja bisa gare su, idan kahirai sun karinje su, duka dai alkhairin Allah yana nan tare da su. istus'iduna nan istus'iduna lokacin da kuka nisanta fil ardi cikin ƙasan nan ta Uhud, haribina alhalin ku kuna masu gudu, muta'alliqun bi sarafakum, wanda ya race na da sarafakum din can, summa sarafakum, sannan Allah ya juye sheku anhum daga gare su su kahirai. istus'iduna sadda kuka gudu, sadda kun ka gudano. aw bil yabtaliyakum, ko ku wanda ya race na da yabtaliyakum, don Allah shi jarrabe ku. istus'iduna sadda kuka gudu, aw bi muqaddarin, ko ko a'a shi istus'iduna ya yi ta'alluki da fi'ili wanda aka kaddara, ka uskur kama uskur, ka ambaci istus'iduna sadda kuka gudanowa. ai uskuru ku tuna zalikal waqta, wancan lokaci na sadda kun ka gudano, li ta'lamu don ku san qubha fi'ilikum munin aikin gana, wa fadlallahi kuma don ku tuna kusan fadlallahi alkhairin da Allah ya alaikum bisa gare ku bil abu da rangwami. Allah ya ce duk abin da kun kai rana Uhud duk ya yahe muku, to ku tuna haka nan, ta ga kun aikata babban laifi shine gudu ranar yaki, sa'annan kuma ba tare da kun ce kun tuba ba, Allah ya ce duk ya yahe muku, to ku tuna wannan alkhairi. war rasulu wala talwuna, kuma alhali wato ba ku karkata ala ahadin bisa ga mutum guda, ai la taltafituna, ba ku waiwayawa li shiddati khawfikum, saboda tsananin tsoron ku, ba ku waiwayawa ala ahadin bisa ga mutum guda. ibaratun ibara na an kai an gayati in hizamihin daga matukar karewarsu, wa khawfihimul adu'a, da kuma tsoron su ga makiya. ka san wanda ya ji tsoro ya sheko, wato bai waiwaya, wato gudun mun tsirana shi kai. war rasulu alhali manzon Allah yad'ukum, shina kiran ku fi ukhriku, cikin jama'a ku ta karshe, ai jama'atikumul mutaakhirati, wato jama'a ku ta karshe. to madhun yabona an kai lahu gaishire shi annabi sallallahu alaihi wasallam bi shaja'ati, wato da zarumci, saboda zarumawa su ka tsayawa karsai san waɗanda sun ka gudano, don shi ba a sun sa sarkin yaƙi sai wanda azzarumi, saboda muhalun na annabi shi gudu, koraren abu na baiwa annabi shi gudu, saboda shi a ashija'un nasi, shi amma hi zarumcin mutane gaba ɗai. to ya ƙulu annabi na cewa ilayya ibadallahi ana rasulullahi, ku taho zuwa garin yaku bayan Allah, ni na manzon Allah, gani nan ku taho. su ko suna ta gudu, shi na ta yi cewa babu wanda ya tsaya sai mutum 12, su ɗaya sun ka tsaya, saura duk gudu sun kai. to da ya kiran ga sannan an ka samu mutum 30 sun ka dawo. man karrafa lahul jannatu, duk wanda ya dauki aljanna ta tabbata mishi, haka annabi ya dora kira ilayya ibadallahi ana rasulullahi, man karrafa lahul jannatu, ku taho zuwa garin yaku bayan Allah, ni na manzon Allah, gane nan ba a kashe ni ba. duk wanda ya dauki cikin ku falahul jannatu, to goro ne aljanna, don azarumtar da su dawo. to qala al-bukhari, imam bukhari ya ce fi sahihi cikin ingantaccen hadisi ne, ukhrakum da an ga cewar rasul ya dukun bi ukhrakum, tanisu akhirikum, tanisin akhirikum na bi kasril kha'il mu'jamati, wato da kha'ul mu'jama kasra, akhirikum ba akharu ba, tanisu akhirikum. to kala ya ce fil fath cikin fathul bari,
wal umdati hakanan kuma ya ce cikin umdatul qari wattanqih hakanan kuma ya ce cikin at-tanqih li alfazil jami'i sahih shi ko na imamu zarkashi. To duk littafin ga guda uku duk shuruhuna na bukhari, to kowane mai littafi daga cikin magana ga ta bukhari ce wanda yayi tanisu akhirikum na bi fathil kha'i, tanisu akhirikum na ai bi kasril kha'i, to sun ce akwai nazari cikin magana ga tashi. li'anna ukhra don ukhra tanisu akharana bi fathil kha'i, tanisin akharana da wato ha fatha la kasriha ba da mata kasra ba. wa za da hayya kara fit tanqihi cikin tanqihu yace af'alu tabdilin nashi ukhrakum dinga ka fudla wa afdal, ka fudla wa afdala, kamar dai wanda aka wa afdalu muannasi ne af'alu tabdil bisa ga fudla, ko irin wuska da ausaq to iri ne na yace. amma wata akaba huya bayan ci magana ga tashi ya mai raddi fil masabi, wato cikin masabihu fa qala sai ce nazarul bukhari adab, nazarin da imam bukhari shi an mahi zama silili, ma'ana shi a wanda an kai karba min haza daga wannan nazari na su masu sharhi ne. to sai an kace mai mi dalilin ka cewa nazarin bukhari yahi bisa ga nasu, sai ce to wazalika wancanin ka annahu cewa abinda ashani lawju ila ukhra huna tanisa akhara, da an sanya ukhra na nan ga an kace tanisin akhara na bi fathil kha'i da wa kha fatha, an kace ukhra din nan tanisun akharuna lam tadulla ala ta'akhuri, ba ta gwadi bisa ga jinkiri. aya ga ko lalle ana nuhin fi ukhrikum cikin jama'a ku ta karshe, ba ana nuhin cikin wasu jama'a ta daban ba. to wal muradu fil ayati gashi ko abinda aka muradi cikin aya ga addilalatu shirya su ala ta'akhuri bisa ga jinkiri, kama fi wa qala tulihu lil ukhri, ta farkon su tace lil ukhrihun ga ta karshen su. ay al mutaqaddimatu wadda ta gabata tace lil mutaakhirati ga wadda ta yi jinkiri. to wasu imaluhu kuma aikatar da ukhra ana nuhin na ta karshe fi hadal ma'ana ga wannan ma'ana mawjudun wanda an ka sama na fi kalame, wato cikin magana su larabawa suna kawo ukhra kuma ana nuhin ta karshe da shi. kai balbari wannan huwal aslu shi ma asali, don haka lalle nazarin bukhari shi daidai, ana nuhin fi ukhrikum cikin jama'a ku ta karshe. to fa asabakum sai Allah ya saka muku gamman bakin ciki, bigammin saboda bakin ciki, ko bigammin tare da wani bakin ciki. adafun adafina ala sarafakun bisa ga sarafakun din can ai jazakum, Allah ya saka muku gamman bakin ciki an fashalikum daga wato tsoron can na wa isyanikum da saba ku da kun kai ga horon manzon Allah. Allah ya saka muku gamman bakin ciki mutada'ifan shina wanda ya ribibe muttasilan bigamme, kuma yana wanda ya sadu da wani bakin ciki min al-igtimami shine yin bakin ciki bil qatli, wato da kashe ku, wal jurhi da ramnin da an kai mu, wa zafaril mushrikina da kuma rabbanta da kahirai sun kai akan go, wal irjafi da kwarmatun da an kai bi qatlin rasuli da cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. gashi ko wadanga abubuwa duk abubuwan bakin ciki na, to duk saba ma horon can na manzon Allah duk shi ya ja wadanga abubuwa. ai fajazakum gamma Allah ya saka muku bakin ciki bisa babe gammin saboda bakin ciki azaktumuhu rasulullahi, wanda kun ka dandana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi isyanikum saboda saba waccan taku da kun gai. aina an gyara shi ba au fajazakum ba, ai fajazakum gamman bisa babe gammin azaktumuhu rasulullahi likai la tahzanu ala ma fatakum muta'alliqun bi afa, wato wanda ya ratayana da can afa, wala kad afa an kun wallahi haƙiƙa Allah ya rangwame da gare ku. likai la tahzanu don kakku yi bakin ciki alama fatakum min alganimati daga abin da ya kubce muku na ganima. aw bi asabakum koko a ya rataya da asabakum fa asabakum gamman bi gammin, Allah ya saka muku bakin ciki bi gammin saboda bakin cikin da kun ka dandana ma annabi. likai tahzanu don ku yi bakin ciki alama fatakum min alganimati, to sannan kan fala za'idatul lan za'idata, Allah ya saka muku bakin ciki wato bigammin saboda bakin cikin da kun ka dandana ma annabi sallallahu alaihi wasallama.
likai tahzanu don ku yi bakin ciki alama fata ku minal ganimati bisa ga abin gare ku ce muku na ganima sai zallan nan za'idata aw gairu za'idatin koko a'a ba za'idata ba wal ma'ana abinda an ma'ana likai la tahzanu don ka ku yi bakin ciki alama fata ku minal ganimati bisa ga abin da ku ce muku na ganima cikin yakokin da attahe ya zan cewa da yau kun koyi yadda aka jin ciwo in an rasa wato nasara ga jihadi kuma in an rasa ganima sai zan jibi an koma yaƙi an ka samu nasara akan ku wato kun riga kun saba to shi na mallan ce ai litatamarranu don ku goge ku saba Allah sabri bisa ga hankuri fi shada'idi wato ga tsanance bala ta hazanu ya zan ba za ku koma bakin ciki ba fi ma ba ga abin da attahi ala fa'ite bisa ga abin da ya kubce muku wala lahiqi kuma ba za ku yi bakin ciki ba bisa ga abin da ya riske ku saboda wanda bai saba da musiba ba da duk ta same shi wato hankali ne tashi zai yi kwarai to can da an ka yakin badar su sun ka samu nasara sun ka ji daɗi kwarai to da an ka to yakin uhudu sun samu nasara farko sannan daga baya kuma nasara ta juye ta koma ga kahirai to an yi musu haka nan na don su saba don in an koma yaƙi ba su samu nasara ba wato bakin cikin nasu zai zan kaɗan yanzu ko ga harkokin duniya wanda bai saba hasara ba to da duk yayi hasara wato zai ji ciwo kwarai to in ya koma wata hasara abin zai mai sauki sai ya je da dama sosai to da baya haka nan sahabbai sun kaza ko nasara ma sun ka samu ba wani dogon farin ciki suka yi ba haka an samu nasara a kansu ba wani bakin ciki suka yi ba kama wada ka abu da maliki ya sifanta su la ya farahu na iza na larima hukumu kauman walaisu majazi an iza nilu to ba su farin ciki mai yawa na ka dora alfahari iza na larima hukumu kauman indon ma sun ka samu nasara akan wasu mutane kuma walaisu majazi'an ba zan masu kasa hankuri ba iza nilu wato indon an ka same su an ka samu nasara akan su to wanda ya saba da musiba bai ɗaya da wanda bai saba ba to yana cikin fawa'idu da a cikin hazimar da an ka samu ranar yakin Uhud saboda su saba da in an samu nasara a kansu za su yi hankuri a min nalana to wakilo su mallamai sun ce fa'ilu asabakum huwar rasulu ai jazakum annabi ya saka muku gamman bakin ciki ai bi an gitan ba zama annabi ya yi bakin ciki bi ma nazala alai da abin gade sabga bisa gare shi kamar ka tamamtun kamar wadda kuma kun kai bakin ciki bisa ga abin da sabga gare ku tasliyatan don son ci bakin ciki lakum gare ku annabi ya bakin ciki akan abin gade same ku don shi taya ku bakin ciki don ya rage muku radadi da an ka dawo duk bai zarge su ba ce missa kun kashi do missa an kai kaza a shi ma ya damu akan abin da ya same su likai la ta hazanu don kakku bakin ciki alama fata kun bisa ga abin gade kubce muku min nasirin taimako shi ma annabi ya taya ku da bakin ciki wala ma asabakum kuma kakku bakin ciki bisa ga abin gade same ku min alqati na kashe ko hazimati da karewar yaki wallahu allah khabirun masanina bima ta'maluna da abin da kuka aikatawa ai bi amalikum masanina da ayyukan go wa bima qasattun ko masanina da abin da kun kanu ha biha da su in kun nuhi lahira Allah ya sani in kuma duniya kuka nuhi Allah ya sani to khassun kwadai ta suwana an kai Allah ihlasi bisa ga faranci aiki kai don Allah don ko baka yi don shi ba ya sani to sun ma anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asa يقولون
anzala sannan Allah ya jidda nu'asan an gaje alaikum bisa gare ku min ba'dil gammi bayan bakin cikin nan amanatan don ya zan aminci gare ku ko sun ma'anzala amanatan sannan Allah ya jidda aminci alaikum bisa gare ku min ba'dil gammi wato bayan bakin cikin can da ya same ku mina na amincin nan nu'asa wato shine an gaje to abinda amanatan amnan wahuma su biyu dinga da amanatu da amnu bi ma'anan duk ma'ana guda gare su aw yakunu al-amnu ko amnu na zamuwa ma'azalil khawfi tare da gushewar tsoro wal amanatu shi ko ma'a baqa'i sababil khawfi tare da wanzo sababin tsoro nu'asan badalun min ha badalina daga amanata sannan Allah ya jidda aminci bisa gare ku min ba'dil gami to mina na amincin nan nu'asan shine an gaje aw huwal maf'ulu ko a shi nu'asan din shi an maf'ulin anzala summa anzala nu'asan alaikum sannan Allah ya jidda an gaje bisa gare ku min ba'dil gami wato bayan bakin ciki amanatan alhali ne shi na aminci to wa amanatan sai zan halun min halina da gare shi mutaqaddimatun wadda ta gabata bisa gare shi to wa hadha wannan tafsiri aujahu shi amma hi huska li qawlihi fil anfal don zancen Allah cikin suratul anfal iz yugashikum nu'asa kuma ku tuna sadda Allah ya lullube ku da an gaje amanatan alhali ne shi na aminci gare ku to aw maqulul lahu ko a'a wato maqulul lahu na Allah ya jidda an gaje bisa gare ku min ba'dil gamme amanatan don ya zan aminci gare ku aw halun ko a shi amanatan halina min al muhadabina wato daga waɗanda aka magana da su amma kuma bi taqdiri mudafi wato da kaddarar da mudafi summa anzala alaikum nu'asa sannan Allah ya jidda an gaje bisa gare ku min ba'dil gammi wato bayan bakin cikin can da ya same ku amanatan ai zawi amnin alhalin ku kuna ma'abuta zawi amanatin alhalin ku kuna ma'abuta aminci aw ala annahu jam'u aminin ko a'a bisa ga cewa shi amanatun din ga jam'u aminin na saboda ma'aunin fa'ilu ana mai jam'i bisa ga fa'alatu sai zan aminuna an kawa jam'i bisa ga amanatu kamar wanda aka wa kafiru a ce kafaratu ko fajiru a ce fajaratu ko katibu a ce katabatu to sai ya zan ana nuhin sun ma'anzala alaikum min ba'dil gammi nu'asa amanatan alhalin ku kuna masu aminci to rawal bukhari imam bukhari ya rawaito hadisi an abi dalhata kala ya ce akhazanin nu'as an gaje ya rike ni wa nahnu fil masaf alhali muna cikin sahun yaki muna cikin yaki sai ga an gaje ya taho hatta wa qasaifu hatta ko biya kwadi min yadi daga hannu na mirara wato shudi bayan shudi biya kwadi yan dauko shi kayan ajima kuma an gaje shi ta sai shi kwadi to kaga lalle an samu aminci na wanda ha ganin yanzu ana iya kashe shi har a ce ya samu damar yin an gaje to kaga aminci na Allah ya kawo to wa an ibn mas'udin an karbo daga abdullahi ibn mas'udin ya ce an nu'asu fil qitali yin an gaje cikin yaki min Allah daga Allah yake in kaga mutum yayi an gaje cikin yaki to aminci na Allah ya kawo mai amma wa fi salati an gaje cikin sallah shi ka mina shaydan wato daga shaydan shiki wato shi ya kawo ma wannan an gaje ya ga sha ta'ifatan shina lullubi gabrin jama'a minkum daga cikin ku bil ya'il jumhuri ai an nu'asu an gajen can wa bittaya an yi karatu da ta ga sha ta'ifatan minku shi ko al'amanatu aka nuki amincin nan tana lullube da'ifatan minku lil kisa'i wa hamzata to wat taskiru yin taskirin ga a ce ya ga sha a hasanu shi an mahi kyawu kamar ka ce misa ya kyawu daga ta ga sha simal na ce liqurbihi wato saboda zama ne kusa nu'asan shi ya zama kusa ga ya ga sha don haka ai taskiri yahi don amanatu yana nesa bisa ga wato nu'asu wali qaulihi kuma don zancen Allah filan fali yuga shi kuma nu'asa iz yuga shi kuma nu'asa can ba a ce tuga shi kun ba to algajin ne yana lullube gabrin jama'a minkum daga cikin kohol wa humul mu'minuna sune mu'minai wato su Allah ka kawo an gaje gare su amma su mina hake lalle suna nan cikin tsoro kwarai
wa kanu mu'minai sun zanya miduna suna karkata ta hatal hajafi wato karkashin garkuwannin su jam'u hajafatin wato jam'in hajafatuna shi hajaf mutum na an gaje karkashin garkuwa ta sai ta kobi shi haɗe wata kudu su yubu ta kubba na haɗuwa minhum da gare su waɗa ifatun su kuma su gabrin jama'a ukura na daban waɗanda ba muminai ba humul munafiquna su ne munafikai an buzuhum rayukan su kad ahammadhum haqiqa sun himmantar da su ai auqa'adhum sun afkad da su alal hammi wato bisa ga bakin ciki wala ragabata lahum babu wani kwadai gare su illa najatu ha sai cirar rayukan su fakat abin da suka so kaza ai su hita da cikin wanga matsala da sun ka shiga yazunnuna suna zato billahi ga Allah sifatu ukhra sifa ukhrana da ta'ifatin ga ta'ifatin din can aw halun koko halina yazunnuna alhali suna zaton gairal haqqi zaton da ba na gaskiya ba billahi da Allah aw istinafun koko harar da magana na alawashil bayani bisa ga huskar bayani lima qablahu ga abinda aka hinai an ce summa anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asan yagsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum to mi aka nuhi da qad ahammatuhum anfusuhum sai an ce yazunnuna billahi suna zato ga Allah gairar haƙƙi zaton da ba na gaskiya ba nusiba an nazbance shi alal mazari bisa ga mazari wato shi gairar haƙƙin ga ai zannan zato gaira zannil haƙƙi wanda ba zaton gaskiya ba shi suka yi bihi da shi ubangiji ai allazi yajibu an yuzanna bihi zaton nan da shi ka waje ba ai zato gare shi ubangiji ba shi suka yi ba zannal millatil jahiliyyati irin zaton addinin nan ta jahiliya badalun minhu badalina daga gairar haƙƙi ai zannan zato mukhtasan bil jahiliyyati wanda ake bewa da jahiliya la yazunnu zalika zanna babu wanda ka zaton wancan zato illa ahlus shirki sai mutanen kahirci aljahiluna wadanda ajahilai haisu utaqadu sadda sun ka kudurta annan nabiyya la yunsau sha lalle annabi ba a taimako nai wato shi azzatun da suka sha lalle shanye mutane ɗaya na a kashe su amma babu wani taimako da Allah zai mishi yaquluna suna cewa hallana min al-amri min shay'in hal min shay'in yalla akwai wani abu na taimako wazzafar da samun riba lana gare mu mil amri allazi idnahu daga al'amari wanda an kai mu alƙawali ne alƙawalin da annabi ya muna cewa Allah ya muna alƙawalin zai ba mu nasara shin ko akwai wannan nasara ko muna ganin lalle babu ta to sai suka ce istifhamin ga ma'anan nabi gare shi min shay'in komi minan nasri na taimako wazzafari hallana bai zama muna ba min al'amri allazi idnahu daga al'amarin da an kai mu alƙawali lalle babu wani taimako da Allah zai muna awil ma'ana ko abinda an ma'ana mu ne ina tadbir anfusina an hana mu na dibartar da al'amuran mu falan yabqa lana babu abinda ya kingi gare mu falan yabqa lana mil amri shay ko mi bai kingi gare mu mil amri daga al'amarin can da nasara da an kace ana ba tunda tun farko da annabi za ana yakin Uhud sai da ya kira mutane an kai shawara su mina hakke sun ba da shawara ka ahita mu'minai sun ka ba da shawara ahita to shi sun kace mu ne ina tadbira an fusina don mun ce ga wanda za a yi an kace ba haka nan za a yi ba to gashi an kawo mu nan taimakon ga da an kace za a yi mu na ba mu gane shi ba gashi ko lalle Allah ya taimake su harko sabawa ga da an kai shi ya jawo matsalar da an ka samu qala ibn ubay abdullah ibn ubay shugaban mina yake shi ya faɗi haka lamma ukhbira bi qatl al-khazraj lokacin da an ka bashi labari da kashe dangi ne khazraj ko kace lima ukhbira saboda an bashi labari bi qatl al-khazraj wato da kashe dangi ne khazraj shina dokan lamma ko lima to shi yace hallana min al-amri min shay'in to wal jumlatu jumlat gata yaquluna hallana min al-amri min shay'in istinafun har da magana ta an kai wato ga jawabi su'ali muqaddari kamar an ce mi azzannul jahiliyatin can da suka yi to sai an kace ya quluna hallana min lamri min shay aw halun koko halina ya quluna alhali suna cewa hallana min lamri min shay aw badalun koko a badalina min yazunnuna wato daga yazunnunan can yazunnuna billahi ghayral haqq zannal jahiliyati to mi azzatun nan ya quluna suna cewa hallana min lamri min shay
li'anna su'ala don tambayar ga wadda a cikin hallana min lamri min shay'in lamma kana sadiran an zanni lokacin da ya zan wato wanda ta kuna daga zannin can bina an don gina ala annahu bisa ga cewa shi dalabu ilimin fi ma yushak bidan sani na ga abin da aka shakka au zannu koko wanda aka zato to ibdaluhu badali ne minhu da gare shi jaza sai zan ya halalta an ka ce lalle babu komi jumlar ga ta kulu na halana min lamri min shay'in ta zan badali da ga zunnuna billahi gairal haqq zannal jahiliyyati iji zannu don zato wal ilmu da sani muta'alliqun bima yuqal kowannen su yara ta da abin da za a faɗi fi jawabi zalikal istifhami ga jawabin wancanin ka istifhami na hallana min lamri min shay'in to mi jawabin nan gashi ta qul innal lamra kulluhu lillahi don haka kaunul istifhami tarjumatan lil habari zaman istifhamin ga shi a tarjama ga labarin can fala yalzamu wato ba shi lizimta kada wani ya ce an kawo istifhami ya fassara labari to ba haka nan na ba duk jawabin su yana ta cikin qulin nal amra kulluhu lillahi to qala hu fi gayatil amani ya faɗi wannan tafsiri cikin gayatul amani wallahum ka ce musu innal amra haqiqa al'amari kullahu dukka ne bin nasbi lil jumhuri da yin nasba shi kira jumhur kullahu taukidun karfafa na ga an kai ga al'amra din ga war rab'i an yi karatu da rab'a li abi amri walinnal amra kulluhu lillahi to in an ce an yi raba sai zan mubtada na khabaruhu lillahi abinda Allah bari ne shine lillahi sai ya zan da mubtadan ga da labari ne wato su Allah barin wato innal amra kulluhu lillahi in ko ka karanta innal amra kulluhu lillahi sai kulluhu ya zan takidi ga al'amra in ko ka raba sai ya zan mubtadana lillahi shi Allah bari to da mubtadan nan da labari ne sai su zan labari ga inna ay alqada'u hukumci lahu ya tabbatar ma ubangiji ya fa'alu ma ya sha'u shi na aikata duk abin da ya so na ba da nasara ko rashin nasara yukhufuna fi anfusihim suna boyewa cikin rayukan su halun min fa'il yaquluna alhali suna boyewa cikin rayukan su ma la yubduna laka abinda ba su bayyanawa gare ka to wa qul inna lamra kullahu lillahi itiradun jumla ta da ta gitta wato tsakanin waɗanga jumloli a istinafin koko a istinafina shi yobu na fi an fusin ma la yubduna laka abin da yasa an kace istifhami na liqillatil itirad bainal hali wa sahibihi saboda karamcin kawo jumla mu'tarila tsakanin hali da ma'abucin hali wali fawaidil istinafi haka nan kuma don fa'idodin da aka samu cikin istinafi don shi an kace lalle jumlar ga wato istinafi ta daga kullin al'amra kullahu lillahi kama an ce mi aka nuhi da shi an kace yuhufuna fi anfusihim wato ma la yubduna laka suna boyewa cikin rayukansu abinda ba su bayyana su a gare ka haufan don tsoro mina saifi daga takobi sai mina kai sun bayyana ma annabi cewa sun yi imani don tsoron ka a yaƙe su a kashe su amma cikin rayukansu lalle ba su yi imani ba kamar wanda shi al'adar mina kai ko yaushe kuma kowane zamani haka suke har gobe har jibi duk haka suke yaquluna suna cewa bayanun bayani na lima qablahu kama an ce mi aka nuhi da yuhufuna fi anfusihim ma la yubduna laka ce yaquluna suna cewa law kana lana shay'un min al-amri da wani abu ya zamo gare mu min al-amri daga al'amari da an bar mu na dibarta al'amuran kanmu ma kutilna da ba a kashe mu ba ha huna nan ga fi hadhihi al-ma'arakati wato cikin wannan daga ta Uhud qala hu mu'attib ibn qushayr shi faɗi haka daga cikin mina kai ay law kana al-ikhtiyaru ilaina da zabi ya zan zuwa gare mu lam nakhruj da ba mu hito ba don haka fa lam nuqtal da ba kashe mu ba lakin daga dai ukhrijna an hishe mu karhan bisa ga tilasta to awil ma'ana ko abinda an ma'ana law kana lana min amrin nasri shay'un da wani abu ya zama mun daga al'amarin taimakon da an kai mun alƙawali ma qutila haula da ba a kashe waɗanga da an kashe ba hahuna nan ga aw law kunna alal haqqi ko da mun zan bisa gaskiya muke ma qutilna da ba a kashe mu ba hahuna nan ga wato haka mina hake sun ka dora cewa to mina hake har gobe haka suke in sun ga alamun akwai nasara sai haka sun yi kusa in ko sun ga alamun babu nasara sai haka suna jayewa suna kawo su illoli cewa da an yi kaza ai da kaza bai faru ba
to kullahum kace musu annabi law kuntum fi buyutikum da kun zan cikin dakunanku wa fikum man kataballahu alaihi alqatla alhali wanda Allah ya wajabta kashi bisa gare shi yana cikin ku to allazina kutiba alaihimul qatl wadannan da anka hukumta kashi bisa gare su to labaraza wallahi da sun bayyana ila madajihim zuwa ga wuraren kwancin su ay masarihim wuraren hado surin yaki ko wuraren hado su na mutuwa zan lalle in an rubuta mutuwan nan wato duk inda haki wato sai ta same ka ta jihadi ko baka ta yi ba fa yuqtaluna sai a kashe su walam yumjihim uquduhum zaman su gida ba zai unwane su ba li'anna qada'ahu ta'ala ka'inul la mahalata don hukuncin Allah ta'ala daukaka ka'inun mai shirin zamuwa na la mahalata babu makawa to babu hamzan nan ta'aw lam yumjihim walam yumjihim uquduhum hamzan nan babu shi wali yabtali Allah kuma don Allah shi jarrabi ay yaktabira shi jarrabi ma fi sudurikum abinda a cikin gabunan ku min al-ikhlas na faran cewa yi don Allah wan nifaqi haka nan abinda a cikin zukatan ku na minahici adafun adafina ala illatin mahzufatin bisa ga illa wadda an ka shahi ma'a mu'alliliha tare da abinda illantar da ita ai fa'ala ma fa'ala Allah aikata abinda aikata bi uhudin nan ga yakin uhudu lima salih jammati saboda maslahohi masu yawa kuma wal yabtali Allah don kuma Allah shi jarrabe ma fi sudurikum abinda a cikin gabunan ku wal yumakhiza kuma don shi rabe ma fi qulubikum abinda a cikin zukatan ku ayyu mayyiza ma fi qulubikum don Allah shi rabe abinda a cikin zukatan ku na imani ko minahici wallahu Allah alimun masani na bi zati suduri da haƙiƙanin abinda a cikin gabuna la yakhfa alaihi shay'un komi bai koyowa bisa gare shi kamar wani ya ce misa Allah ka jarraba abu gashi ko ya san komi to sai malla ya ce wa inna ma yabtali annama Allah shi na jarraba haka nan li yazhara lin nasi don abin shi bayyana ga mutane amma shi Allah ya san abin da a cikin zuciyar kowa amma ya yi waɗanga abubuwa don abin da a cikin zukata shi bayyana wanda ya da'a ga abin da an kace sai a tabbata yana da imani wanda bai yi ba kuma sai a gano lalle wato minahiki na ba muminin kwarai na ba to wa bihi wa'adun akwai alwashi cikin ayar ga cewa wal yawma khisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi zati suduri akwai alwashi ciki ga waɗanda sun kai jihadi don Allah wa wa'adun kuma akwai